Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Marigayi Shehu Usman Aliyu Shagari ya shugabanci Najeriya daga shekara ta 1979 zuwa 1983. Shehu Usman Aliyu Shagari do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as President of the Federal Republic of Nigeria, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully, and in accordance with Marigayi Shagari shine shugaban Najeriya da ya bar mulki ba shi da gida a Legas, ba shi da gida a Abuja, ba shi da gida a Kaduna, ba shi da gida a jiharsa ta Sokoto, ba shi kuma da gida a ko'ina a Najeriya in ban da garinsu Shagari. An haifi marigayi Shehu Usman Aliyu Shagari a ƙauyen Shagari da ke ƙaramar hukumar Yabo a cikin jihar Sokoto a yanzu a shekara ta 1925. Mahaifinsa Malam Aliyu magajin ƙauyen Shagari ne kuma manomi ɗan kasuwa. Kamar yadda aka saba, marigayi Shagari ya fara neman ilimin addini tun yana ɗan shekara 4. Daga bisani an sanya shi a makarantar elementary da ke garin Yabo kusa da ƙauyensu na Shagari. Daga shekara ta 1931 zuwa 1935. Daga makarantar elementary ta Yabo, marigayi Shagari ya samu shiga makarantar middle ta Sokoto daga 1935 zuwa 1941. A makarantar middle ta Sokoto, marigayi Shehu Shagari ya yi karatu da fitattun mutane irin su marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Halliru Binji da marigayi Ali Aqilu da Malam Bello Gusau da dai sauransu. Daga shekara ta 1941 zuwa 1944 ya samu shiga kwalejin Kaduna wacce yanzu ake kira Barewa College Zaria. Da farko, marigayi Shehu Shagari ya bijire tafiya kwalejin Kaduna saboda tsoro da rashin sanin wuri. Sai da marigayi sarkin musulmi Abubakar na uku ya lallashe shi ya kuma ɗauke shi ya kai shi da kansa sannan ya amince. Bayan kammala karatunsa a kwalejin Kaduna, ya samu shiga makarantar horas da malamai ta Zaria don samun horo na musamman a fannin kimiyya don ba shi damar karantar da kimiyya nan gaba. Daga shekara ta 1944 zuwa 1945 ya koyar da darasin kimiyya a makarantar Middle ta Zaria. Wannan shine aikin da marigayi Shehu Shagari ya fara a rayuwarsa bayan kammala karatunsa a makarantar horar da malamai ta Zaria. Daga shekara ta 1945 zuwa 1951, marigayi Shehu Shagari ya koyar da darasin kimiyya a makarantar Middle ta Sokoto. Marigayi Shagari ya ba da gagarumar gudunmuwa wajen haɓaka ilimin kimiyya a wannan makaranta. Daga makarantar Middle ta Sokoto, an mai da marigayi zuwa makarantar Middle ta Argungun a matsayin shugaban makarantar. A shekara ta 1958 an ƙara masa girma zuwa jami'in da ke kula da makarantun lardi a Sokoto. A wannan shekara ce kuma aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Sokoto ta kudu maso yamma a ƙarƙashin jam'iyyar mutanen Arewa wato Northern People's Congress. Marigayi Shehu Shagari ya riƙe makamin ministan ma'aikatu daban-daban tun daga shekara ta 1959 zuwa 1966. Lokacin da aka yi juyin mulki na farko a Najeriya. Ma'aikatun sun hada da ministan bunƙasa tattalin arziki da ministan ɗaukan ma'aikata da horaswa da ministan harkokin cikin gida da kuma ministan ayyuka. A shekara ta 1966 ne aka yi juyin mulki na farko da ya hamɓaras da gwamnatin jamhuriya ta farko, inda aka kashe sa Abubakar Tafawa Balewa Prime Ministan Najeriya na farko da sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto kuma Firimiyan Najeriya ta Arewa
da kuma wasu fitattun shugabannin Najeriya. A shekara ta 1968, gwamnatin mulkin soja da Janar Yakubu Gowon yake shugabanta ta naɗa shi a matsayin jakadan neman zaman lafiya da sasantawa tsakanin Najeriya da ƙasashen Faransa da Italiya da kuma ƙasar Switzerland, saboda a lokacin an fahimci cewa waɗannan ƙasashe ne ke baiwa 'yan tawayen Biafra goyon baya da kuma makamai lokacin yakin basasa a Najeriya. Marigayi Shehu Usman Aliyu Shagari ya koma jihar Arewa maso yamma da aiki bayan sojoji da suka karɓi shugabanci. A wannan lokaci ya riƙe mukamin kwamishinan ɗaukan ma'aikata da kuma horaswa da kuma kwamishinan ilimi tsakanin shekara ta 1968 zuwa 1970. Marigayi Shagari ya ƙara komawa aiki a ƙarƙashin gwamnatin tarayya inda ya riƙe mukamin kwamishinan ƙasa wato Federal Commissioner na ma'aikatan bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma kwamishinan tarayya na kuɗi wato Minister of Finance. Marigayi Shehu Shagari a wannan lokaci ya riƙe makamai da dama a ƙarƙashin gwamnatin tarayya da kuma ta jihar Arewa maso yamma mai hedikwata a Sokoto. Marigayi Shehu Shagari na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka rubuta tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1979. A shekara ta 1977 ne gwamnatin mulkin soja a ƙarƙashin jagorancin Janar Olusegun Obasanjo ta ɗage takunkumin harkokin siyasa a Najeriya. A wannan lokaci, marigayi Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari na ɗaya daga cikin 'yan siyasar da suka kafa jam'iyyar National Party of Nigeria, wato MPN. Jam'iyyar MPN ta tsayar da marigayi Shehu Usman Aliyu Shagari a matsayin ɗan takaranta na shugaban ƙasa. We've been to all the 19 states. We've been to most of the big towns and the villages, and we have seen for ourselves that the party of the people is the NPN. Ya kuma yi nasarar cin zaben da aka yi a shekara ta 1979, inda ya kada abokan takararsa da suka hada da Chief Obafemi Awolowo na jam'iyyar UPN da Dr. Nnamdi Azikiwe na jam'iyyar NPP da Alhaji Waziri Ibrahim na jam'iyyar GNPP da Malam Aminu Kano na jam'iyyar PRP. A ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1979 aka rantsar da marigayi Shehu Shagari a matsayin shugaban Najeriya mai cikakken iko a jamhuriya ta biyu na tsawon shekara 4. Sheikh Usman Aliyu Shagari do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as President of the Federal Republic of Nigeria, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully. Bayan kammala shekara hudunsa na farko, an sake zabensa karo na biyu a shekara ta 1983. Bayan kamar wata uku da rantsar da shi karo na biyu, sojoji suka yi masa juyin mulki a ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 1983. A wannan lokaci, an ɗora wa Janar Muhammadu Buhari ragamar shugabancin Najeriya. An kama 'yan siyasa da dama an tsare bisa zargin cin hanci da rashawa. Marigayi Shehu Shagari ya kasance a tsare na tsawon wata 20 ba a sake shi ba sai bayan da aka yi wa Janar Buhari juyin mulki. Janar Ibrahim Babangida ya karɓi ragaman shugabancin ƙasa. Marigayi Alhaji Shehu Shagari mutum ne mai kunya da karimci da tausayin jama'a da kuma gudun duniya. Ya ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban Najeriya ta fannonin ilimi da noma da tattalin arziki da haɗin kan Najeriya. An gina makarantu manya da ƙanana don bunƙasa ilimi a Najeriya. An ƙaddamar da shirin ciyar da ƙasa da abinci ta hanyar bunƙasa noma wanda aka yi wa laƙabi da Operation Feed the Nation. An kakkafa masana'antu don sama wa matasa aikin yi.
An kuma kaddamar da shirin gyara halayen 'yan ƙasa wato ethical reorientation wanda gwamnatin mulkin soja da ta shigo ta sauya masa suna zuwa war against indiscipline wato yaƙi da rashin ɗa'a. Ko da aka sako marigayi Shehu Shagari daga inda aka tsare shi, an tambaye shi ina yake so ya zauna a Najeriya, sai ya ce ƙauyen su na Shagari. Da aka tsananta bincike sai aka fahimci cewa a nan ne kawai yake da gida a duk faɗin ƙasar nan, babu hannun jari a kowane kamfani, babu account a banki in banda na albashinsa. A wannan lokaci ne gwamnatin shugaba Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta saya masa gida a garin Sokoto, jiharsa ta asali. Marigayi Shehu Usman Aliyu Shagari ya rasu a ranar 28 ga watan Disamba ta shekara ta 2018. Ya bar 'ya'ya maza da mata. Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa kurakuransa. Amin. Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.